kwanan nan wani yaro ya turo daga ingila daga shi sai tiri kwata ita ya kantin kwari dan kuyas wallahi ya sa shi yana sha'awa kwari ya ce an yi daga gidajen su guda nawa ne zai biya malam Allah ya hore mana masu kuɗi kazamai na bala'i ka dai wai kwari zai sai ka ce kai suka dinga tafka ya san da izawaka Allah ya lalata cinikin ya zo ya sai ta mutumin da yake da jirgin sama guda biyu nahi na kansa haifaffen Kano ne babban mawaki ne kuma a Amerika yanzu kuma bahaushe ne amma ya juya ya zama wani yara amma duk kakanninsa yan cikin birni ne daga shi sai fili kwata da ligogi aka rako shi ya zo ya ce yana sha'awar shi ma zai gida a garin su duk a kirga kwai daga nan har bakin singa zai sai yego. This is my pizza, this is my burger and this is my chicken. East or west, food is the best. So you like chicken? Yeah, chicken lot. Roasted chicken, grilled chicken, biryani, chicken butter masala, chicken tikka, chicken kebab, chicken lollipop, chicken chilli. Wow. Do you cook? No, I eat. Shi sai ya kara. Anya wannan a 1803 kuwa? 1777. Wace? A 1777. Akwai wani bature. Ginin airport da kake girgaje ana ce ginin airport. Ka gane ko? Ka ji ne? Mr. Merinda shine yazo daga kasar Montevideo. Ka ji ko? Wai Montevideo kamar ya